Allah malaki wallahi sai mun shiga aljanna duk wannan mata ba mata bane mata na aljanna ka gano wannan yarinya malam guda daya malam Allah ya ce haka zai zauna shi ba zai lalace ba shi ba za ka yana wani ruwa ba shi ba zai haku ne ba sai dai ni'ima ina haduwa a jikinta ba gashi duk jikinta sai na gida in ko ta dube ka haka ta zura maka ido wallahi sai ka ji ma ka biya bukata kamar kai taɓi don daɗin kallon idan ka ga mace malam ta wawware ma ido kamar mai yaro ina ni'ima ina ne na ra'aka ina ne ga sana an musu yafin ni'ima in ta dube ka haka farin ba ka san nono irin na gume ka san to ya fi farin nonon gume bakin na tsakiya irin kuma dara ba wai irin dara kamar shaƙe bai rabe ba irin wannan ba dara ga kiran nan malam daga nan ta haɗu ta wani irin abin nan kai gashin nan nata malam luwai mu da hammata ne masu tsannin bukin gashi ne ba ke kafin ba daga ta yarinya in ta wani haka ayo kwanai ne nan na gurin tankwara ma tare kwa nan na gurin tankwara amma na me zaka tankwara aga tankwara masu tusa yana Allah ya ko kuna kunce da ko kai tusa ko tusa ai wata wani barawo sai shigo wajen bari ma da Qur'ani bai dan zancen mu na duniya an shi magana malami ko za a dinga za ce abun tafsiri a'a mun ajiye ne za mu yi dan batun mu amma kuma wanda sai hada mu to ga wannan kuma suna shi ajiya bibbige wani na to bare mu da biya wani barawo ne sai shigo zai sata to ashe akwai wani namiji mijinta suna kwance da miji irin katon kauyen nan ka san katon kauyen in ya kai kato waya ba su to me yake ci tuwo ne in gari ya waye ya rage in ya jebe ka da shi sai fa zama ke dan taurin tuwa to ne ba miyar ba magi bare man kuli ko wani manja haka za ka ganta da irin miyar sai ɗata gaji ga tsaron tuwon sai ka danna hannunka dole sai ka bashi ƙarfi kuma sai ba su amma ya mutum ga yayi ke ba su saboda taushen nan dage naman kaji menene zaƙin nan madara alkaki mai maiko da shi ke kawo ba su ba shan zaƙi ba shan magani to shi ne ga mutum ta kashin sa ta rarrake in tusa sai ga alhaji wani ba su kenan sharrin sa kenan ka cikin ka ina zafi hancin ka ina ja dutse jalla to ba shi kenan ba jalla to sai barawo ya zo zai sata to kan ga ma zancen satar da gari ya waye matar kan a sha koko ta ta dariya sha akwai shi ne ta ce wallahi ba hauka bane jiya ne muna kwance to barawo sai zo zai mana sata to sai kai tusa wato tusar da kai an zo mutumin kauye ba da zaka kaji ta kaji ya ce bul a'a sai ta wani su to da barawon ya ji haka sai ce ka saru wani ba ni ba ce ta gobe ya zare wallahi mala mun kauye awa mala mutum kauye mala ai babu dama ba ruwan su ga karfi wallahi talla zai tsoro ina da kuma da ga limamin waje mai nufi limamin waje to Allah ji kansa ba Allah to alaba mu ma masu yi mana bayan mun tafi lahira ko kuwa ku tashi a rara gwage ai Allah ya taimake ku kuna shan ga waɗanda suna dukan karuwai ku kuna nan to ولقد أوحينا إلى موسى أن اسر بعبادي shi kenan mun dawo karatun Qur'ani kenan ba mun gama zancen tusa mutumin ƙauye to annabi Musa dai bayan wannan bai daina wa'azi ba
ina nan ina wa'azi Fir'auna yana ta cutar da mutane in ka yarda da Allah ka yarda da Annabi Musa ya sa shi ka in ya kama an kukun sai taho ya game da mutumin Annabi Musa a samu wani itace mai nauyi a dora masa a kama mutane sai ta hakan lambatu kan sun ce la ilaha illallah Musa rasulullahi haka duk mutumin da ya dau wannan littafi na Allah in dai indifanda Muhammad ne bai zama malamin sarakuna gari ba bai zama malamin tajirai ba to insha Allah sai sha wuya sai dai in kana so ka huta ka zama malamin sarakuna malam fada ka je alkiyama a zuba ma sarka ina malam inda al'amiru ya tafi gidan sarki karatu fa'alamu innahu ahmadu wanda duk yake da shi malami dan wuta ne an fitta shi daga malanta da kwanan gidan duniya ka aje lahira ba sai Allah fitar da su ba yanzu ba ga wannan an fitta shi ba kan ku yaje magana yalla to idan shari'a Allah sai an yi can yanzu ba ga yi duk martaba ta zube ba wajen fiye da mutum 100 martaba ta zube gurin manya martaba ta zube gurin yara kana tsobe ina kai ina lamarin samari ka tsaya kawai ka dubi Allah ka kiran mutane ga Allah kawai to zuciya tana son duniya tana son sarauta tana son ta hakimci an makalkalewa sarakuna an makalkalewa tajirai an makalkalewa shugabanni ko me za a yi in masallaci za a bude sai a je a bude masallacin da kaɗe-kaɗe da tutoci wannan masallacin an shekar ɗari ana sallah Allah bai karɓa ba billahi la ilaha illa huwa har ya mutum yake ba a gaya musu gaskiya ne saboda suna da maɗas yanzu nan sai su shafe ka mun ko shafe mu sai Allah ƙarya kake ɗan duk suru Allah ce wallahi ƙarya kake yi ƙarya kake ɗan duk suru ƙarya kake ɗan duk suru mage amin madibbo hawa malam Musa masallaci وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا مسلاتين الله ne wani ma garka shiga ke kira sai dai Allah sai dai annabi Muhammad ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar rasulullah dan da ba ku maza masa nan gaba ba kai kan gane su ko na kai hadi kai gana a nan za ka yi nan ba bebe ba ne nan ka yi wannan wai wannan ka yi ma asali ne homara ashhadu anna muhammadar rasulullah a cikin sallah mana azai mutumin maka yaya kaji maka kai take zagi shine zagin mutane shine zagin wai a gyara to mu ba za mu daina ba Allah ne ya ce a gaya mu ko a ɗauka ko a ta gamuwa da bala'i salama kiran sallah bane Allahu akbar ba kiran sallah bane sai dai Allahu akbar Allah lallan da shaidar da ta wasu shine amma mana kashi kun yi babba kun yi farwaro sannan kuma kawai duk kamar ta wannan Allahu akbar Allahu akbar ai wadannan da ne sarkin gome za mu je mu bude wani masallaci a ƙauye na juma'a da aka yi mai kiran sallar na yi da kasan da hausa yake shi da kansa in goma da shi ya kamata a dinga kula da addini ana karatu take hayya ala sallah hayya ala sallah hayya ala sallah ana gani Allah mun gode ma ai amana malam ka duba hukumar din nan wata 4 malam akwai da bai karatu ai babu in muka zauna muka dinga karajin karatu wallahi sai karfe biyu nake tafi karfe biyu yo ai karatun ne a wani garin ma ya fi zafi nan da kuka sanni duk abin da na bada kun sani can gwada ba a san da ba ƙauye ka san shi malamin ƙauye ba imani ne da shi ba yanzu nan ya aiko maka da jemage ya ɗauke ma huda ya saba ka mutu billahi lillahi ka san duk wani jefa ba irin gumal wa ai da gumal da haɗeja haba malam yau na malam malami wasa ne malam ba sai ka shirya ba nan kanan ma akwai jifa jifan nasu ne ba su san wanda za su jefa ba sai ka je wanda za ka je wadin ya da hurura ya koma kanka a ta rigima da kai
ana ka karatu a radio kaga jiba ya koma kanka kenan ado ka san dai yaga takar da aka mana a shakuci